Oni sabuwa. Yarinyar nan ta dama min salalan tsiya. Shinkafin da ta zubar min ya tsaya min a raina. To ni yanzu ina zan je nemo kuɗin Isa mai kanti. Gashi bashi yayi min katutu. Shi kuma bashi da mutunci. To wai ni da gangan na kifan miki da shinkafan ne? Naga kuma ai tsotsayi ne kowa ma zai iya rubuta mai ehe. Ke, kar ki sake ki mun rashin kunya. Ga mari ga tsinka jaka? Ni baran tashi na bar gidan nan na hutawa raina. Dan na gaji da wannan surutun. Haba sai ka ce ana biki a gidan tsuntsaye. Iye! Cha! Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.